kawai sai ka ɗau 300 ka ba budurwa, ba gwara ka je ka zuba kuɗin a cikin jari ba. Ya kaga salon nawa. Wato kin fiskance ni? Babe, asalin abin da nake so na miki wani zaki ji daɗi. So nake na gana cire 300 na baki. Duk wata sayayya da kike ita na sallah ki je ki gama a hankali. Idan bai isa ma ƙara miki zan yi. Gaskiya na ji daɗi ne. Kaga shi yasa nake musifar sanka. Wallahi ina sanka. Wannan fa kaɗan ne. Abokina, nawa na ji ka ce za ka ɗauka ka ba wannan yarinyar? Da farko me hurumin ka na shigowa tsakanin masu? A'a, magana ce aka yi akan naji ka ce za ka ba ta 300 ne, me za ta yi da shi? Haka ne 300 zan ɗauka mata. Sayayyar kayan sallah ma. Siyayyar kayan sallah 300 abokina? Kaga, bari in baka shawara. Na rantse da Allah da ka ɗau 300 ka ba wannan yarinyar. Ka gwammace ka je gida da 10,000 ka je ka kai wa umma a tamfa da hijabi. Na rantse da Allah sai ka burgewa. Sai ma ka fi samun albarka. Kawai sai ka ɗau 300 ka ba budurwa, ba gwara ka je ka zuba kuɗin a cikin jari ba. Ya kaga salon nawa. Shawara na baka, in ka tsaya shi dan wallahi sai ya cuce ka, da baka gurɓatacce shawara. Kuma gaskiya ne abokina. Magananka da kamshin gaskiya a ciki. Na gani. Sai dai ki haƙuri kayan sallah ne, sai ki maimaita na bara.